kamar da wani malami ke cewa sadiqi man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani wa yadhkuruni idza ma gibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Yace ba zan yi abota da mutum ba sai ya cika sharadi guda 4. Sadiqi man yazudu sharra anni, abokin gaskiya shine wanda zai kokarin kore da tsare sharri kai ya same ni. Wato abokinka shine wanda baya son wata musifa ko wani sharri ko wani bala'i ya same ka, kuma inda bala'in zai tunkaro ka yana ci waɗanda za su taimaka maka ka fita daga wannan bala'i. So ba aboki ne mugun aboki wanda shine zai maka zagon ƙasa ko ya maka shigo ba zurfi ko ya maka dan arufta ne ya rufta ka ya gudu. Wannan ba shine abokin da ake nema ba. Shine man yazudu shar'an wanda zai tsare min sharri wa yarmi bil adawati marramani. Abokina na gaskiya shine wanda yake in mutum yana gaba da ni mara dalili to zai shiga mun fada, zai tare mun fada, zai kuma kasancewa ya taimake ni a lokacin da nake buƙatar taimako. Wa yazkuruni idza ma gibtu anhu. Abokina na gaskiya shine wanda zai dinga tunani in bana nan, ko na yi tafiya ko wanda bana nan ko bana kusa, zai dinga tunani ina wane ko yake, wane kwana biyu lafiya ko me ya faru gare shi. Duk wanda ba zai tuntube ka ba, kuka tuntube shi ba bayan kwana biyu kawai ko yana harkarsa, wannan ba abokin tafiya ba ne. Sadiqi man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati maramani wa yadhkuruni idza ma gibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Kuma wanda idan wani abu ya faru, wato shi zan tinkara idan na shawara ko ina cikin matsala ko ina cikin damuwa ko kuma ina neman wani taimako na gaggawa, to duk wanda kaga ya zo ya kwankwasa maka kofa, to zaɓin ka yayi kuma Allah ne ya zaɓe ka don ka zama ɗaya daga cikin waɗanda za su shiga domin biya masa bukata. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.